zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa inda za ku ji wato wannan shahararren mawaƙin Ali Jita ya fito ya yaba wa baban Cinedu a bisa wato gagarumi da kuma jarumta da ya yi wajen hidimtawa addininsa, inda ya ƙalubalanci wato kiristocin Najeriya baki ɗaya, ba ma na Najeriya ba na duniya baki ɗaya, inda yake cewa bai kamata mutum idan ya fito yana wani abu ku rinƙa zagin shi ko kuna aibata shi ba, ba ku san irin baiwa da Allah ya yi masa ba. Shin me za ku ce a game da irin furuci da ya yi? Za mu kunna muku ku ji da kunnuwanku sannan ku gani da idanuwanku. Fatanmu Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa mu dace, Allah ya kyautata ƙarshenmu baki ɗaya, Allah ya ƙara ɗaukaka musulmi da kuma musulunci, Allah ya ƙara wa masoyinmu kuma annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daraja da kuma kima a faɗin duniya baki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum ƴan uwa, barkanmu da warhaka. Da fatan kowa yana lafiya, Allah ya amshi ibadunmu, amin. Wannan saƙo ne na musamman ga baban Cinedu. Zan yi amfani da wannan kafa in gode maka da wannan hidima da ka ɗauko na yi wa addini hidima. Allah ya saka maka da alkhairi. Muna ƙarfafa maka gwiwa kuma muna tare da kai. Mutuƙa kana ba da gudunmawa fiye da tunanin mutane. Kuma in godiya ga manyan malamai da na ji suna yaba maka kuma suna ƙarfafa ma gwiwa. Wannan abu ya yi kyau. Har ila yau in yi kira ga al'umma. Na san da yawan ku kun yi mamaki da kuka ga baban Cinedu yana wa'azi ya zama alaramma baban Cinedu. Da yawa sai suka zama mutane were shocked, suka yi mamaki ya za a yi ɗan drama ke da wannan ilimi. Shi isa ba daɗi ka dinga judging mutum baka san shi ba kuma baka san menene tsakanin shi da Allah ba. Yawancin al'umma na tausaya musu in naga suna yi da mutum suna zagin shi ba su san shi ba, ba su san menene tsakanin shi da shi da Allah ba. Sai zamanto ranar lahira Allah ya kiyaye addu'a ɗan ladan da ka tattara a bawa shi wannan da kake zagin da ba ya san ka ba, bai san hawa ba, bai san sauka ba. Yawancin yan fim tun naga suna cikin irin mutanen nan da ranar lahira za su samu wannan bonanza na lada. Sannan in ƙara kira mutane ku daina judging mutane akan abin da ba ku sani ba. Wannan abin mamaki da baban Cinedu ya ba ku sai ma ranar lahira za ku yi mamakin mutane da yawa in ga kusancinsu da Allah da manzansa. Saboda haka kowa ya ta kansa, ka gyara lahirarka, kowa ya ta kansa. Ina tabbatar maka a cikin wannan sana'ar tamu akwai mutanen kirki, akwai mutane da na sani suna ba al'umma gudunmawa da ƴan uwansu da abokan arziki. An tambaye manzon Allah wane ne wanda Allah ya fi so? Manzon Allah ya ce mutumin da mutane suka fi amfana. So ina tabbatar muku da a cikin mutanenmu akwai mutanen da ake amfana mutuƙa, wanda ba su fito sun nuna a duniya ba, amma ƴan uwansu breadwinners, kowa daga gani a industry na breadwinner ne na family shi. Iya ƴan uwan shi in ya riƙe fadillahi alhamdu. So amma kullum mutane maimako ya encouraging ɗinsu. In yau aka ce an bar fim da waƙa, al'ummar mu koma za su yi kallon wani wanda namu ma ya fi shi tsafta. Kuma kullum addu'ar da muke yi, ya Allah wannan sana'a da muke yi in ba alkhairi ba ce a gare mu duniya da lahira, ka canza mana da mafi alkhairi a gare mu duniya da lahira. Mun je umara, mun je hajji, duk wannan addu'o'i su ne a gabanmu, su muke fara da shi. So akwai dalilin da Allah ya bamu a cikinta, kuma muna fatan alkhairi ne, kuma har yau addu'ar da muke yi kenan. So wannan ɗan nasiha ce da zan yi ga al'ummar mu, da duk mutumin da ka gani yana abu Allah ne ya ga dama ya ajiye shi ana. In dai ka yarda da Allah, duk wanda ka gani yana abu kai dai mai fatan alkhairi ka wuce kai ta kanka, kai ma ta kanka tukunna. Ina tabbatar muku ranar lahira za ku yi mamaki in kuka ga kusancin mutane da Allah da dama. Wannan ishara ce. Allah ya sa mu gyara. Allah ya sa mu gyara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Daga ƙarshe dai kun ji irin jajircewa da kuma ƙwarin gwiwa da ya ƙarawa wato baban Cinedu. Fatanmu Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Ku yi ƙoƙari ku yi sharing wannan bidiyo.